خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته a yau 15 ga watan Ramadan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1443 wanda ya daidai da 16 ga watan 4 miladiya 2022 a yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin suratul baqara ajiya mun ci gaba da tafsiri a cikin aya ta 33 shi ma lokaci ya cin mana ba mu karasa ba yau insha Allah za mu ainihin dura akai na'am na'am ayar da Allah ta'ala yake cewa qala ya adam anbi'uhum bi asma'ihim ya kai adam ga ya mun suna wa'annan abubuwa da suka jahilta ba su sani ba falamma anba'ahum lokacin da annabi adam alayhi salatu wassalam ya ba su labari bi asma'ihim da wa'annan sunaye qala sai Allah ta'ala ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard ashe ban ce muku ni na san abin da yake waye a cikin samai da kasai ba wa a'lam ma tubduna ma kuntum taktumun kuma na san abin da kuka bayyanar da kuma abin da kuka ainihin boye wanda yake in ba manta ba a jiya a karatunmu mun yi bayani akan inni a'lam ghaibas samawati wal ard wanda muke bayanin me ake kira gaibu din sannan kuma muka sa'anin gaibu kashi biyu akwai al-ghaibu al-mutlaq akwai al-ghaibu an-nisbi sannan muka zo wata ka'ida mai muhimmanci a wajen malaman ahlus sunna wal jamaa malaman tauhidi cewa la ya'lamul ghaiba al-mutlaq illa Allah babu wanda ya san gaibu al-mutlaq sai Allah shi kadai wanda muke bayanin wannan a karatunmu da ya gabata muka buga ainihin misali akan gaibul mutlaq din muka ce shine ma huwa maktubun fi lawhil mahfuz abin da yake rubuce a jikin gaibin lawhil mahfuz babu wanda ya sani sai Allah sai ko wanda ya zaba ko kuma sai manzanninsa da annabawan shi yakan tsinkayar da su wani abu na ainihin gaibu din yakan sanar da su wani abu na gaibu yakan gaya musu wani musannan muka yi bayanin akan al-ghaib an-nisbi shine gaibun da sashin wasu daga cikin halittu sun sani wasu sashin ba su sani ba
muka kawo misali da dama akan wannan abun ko muka ce wasu daga cikin halittu za su iya sanin al-ghaibu an-nasbi ta hanyar wasu asbabu muka ce asbabu dinnan sun kasu kashi biyu akwai asbabu al-aqli akwai ash-shar'i na shari'a ma kashi biyu na shari'a din akwai mashru' akwai ghair mashru' an bincin nan ko asbabu da ake bi wayannan guda biyu ne muka magana akan su akwai mashru' san akwai ghair mashru' mana akwai aqli akwai shar'i kenan ko na hankali to shi kuma asbab din da ake bi din ko da zanto mashru' ko da zanto ghair mashru' duka muka kawo misali akan su an muka buga misali da ainihin zuwa wajen buka da gaskanta buka din ko sai muka kawo zantukan malamai kashi uku akan mutumin da ya gaskanta buka akan al-ghaibul mutlaq wa an-nisbi wasu kace mutlaqan ya kafirta wasu kace kufrun ne asga wasu kace akwai tafsili sai muka rinjaya da wannan ko cewa tafsilin da yake cikin shi to duk muka dai wannan bayanin a karatun mu da ya gabata to wannan sai hukunta ƙarshen aya din nan da Allah ta'ala da mala'iku suka ce Allah ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu bayan sun faɗi wannan sai Allah ta'ala ya ce annabi adam alayhi salatu wasalam anbi'uhum bi asma'i ka ba su labarin sunayensu ya gaya musu ainihin sunaye din sai Allah ta'ala ya ce ashe ban ce muku na ni na san abin da yake cikin samai da kasai abin da yake a cikin samai da kasai ba kuma na san abin da kuka koyi da abin da kuka bayyana da shi din na san wannan abu to anan wajen sai ku da cewa annabi adam alayhi salatu wasalam akwai nau'i na falala da daraja da rif'a da yake da shi akan mala'iku ce dai wani abu da Allah ta'ala ya bijiran musu ba su sani ba shi kuma ya sani ta wannan fuska shine a nan gaba Allah ta'ala zai ciwa mala'iku suwa annabi adam sujada so mun inda yake shi an bin wannan ko zai ci musu haka haka ta wannan abu guda biyu ta fuskan ilimi annabi adam Allah ta'ala fifita shi akan mala'iku sannan kuma Allah ta'ala ya umurci mala'ikun suwa annabi adam sujada litakrim wa ta'zim dan girmama shi da mutunta shi akan wannan tsari ne to an wajen sai muka dauka cewa anan to tsakanin mala'iku da ainihin mutane dan annabi adam mutun ne shi waye fa wannan daraja dan su mala'iku Allah ta'ala ya yabe su la ya'sun Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yumaru suna bauta wa Allah la yafturun ba sa yankiwa da dai wasu irin dabi'u da Allah ta'ala ya fadi game da mala'iku din sannan kuma ga wani abu da Allah ta'ala ya fifita annabi Adam akan su ilimi kuma Allah ya ce mai sujada ku karrama shi ku mutunta shi to wannan sai ya saba cewa shin mala'iku sun fi dan Adam daraja ko dan Adam ya fi mala'iku daraja wannan malamai sun yi sabani ko kuma al'ummar musulmi sun yi sabani zuwa zantuka hudu akan mufadala bainal mala'ika wal bashar mazhaban farko ita ce mazhaba ta an jamhurul asha'ira da mu'tazila su sun tafi akan cewa بتفضيل الملائكة على البشر لكن ملائكو كسن دان ادم درجة كاي سي با وتا فسكا دان ادم يكون ملائكو درجة داك ملائكون سن بي دان ادم درجة مطلقا تا كوتي ايرن فسكا تو سن تفي اكن wannan zancen duka sun kafa hujja da wasu ayoyi na alqur'ani mai girma kuma inda Allah ta'ala yake cewa lan yastankifa almasihu an yakuna abdullah wala almala'ikatu almuqarrabun annabi isa alayhi salatu wasalam lan yastankifa baya kyamar an yakuna abdullah zantu ba da Allah zantu bawa na Allah
zanto shi bawan Allah ne dan an kira shi bawan Allah bai kyama ba sai kun kira shi Allah ba ba sai kun kira shi dan Allah ba sai ce walal mala'ikatul muqarrabun bai kyama ma ya zanto mala'iku makusanta ga Allah bai kyamar wannan wannan shine hujjar ta farko cewa mala'ika ya fi dan adam daraja annabi Isa bai kyamar zanto bawa na Allah bai kyamar zanto mala'ika makusanta inda a ce dan adam ya fi mala'ika daraja da ba za a ce annabi Isa bai kyamar zanto mala'ika makusanci ba an bin jannan ko to shi ma'anan gashi a ce zanto bawa na Allah haga na an hada da bawa na Allah da kuma mala'iku muqarrabun dukkansu an hada su suna daraja dukkansu daka bai kyamar ya zanto bawa na Allah daga cikin mutane bai kyamar ya zanto mala'ika makusanta nan an kawo su ne su masana bauta Allah dan an ayan tana nuni ne akan cewa annabi Isa bai jin kunya bai kyamar ya zanto bawa mai bauta Allah dan bayi na Allah mutane Allah ta'ala ya bauta su bauta mai shi kadai aka ci a bauta musu ya ayyuhan nasu budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun duk mutane aka kira dukkan bayi ne na Allah bauta Allah shi kadai haka nan mala'iku su ma kansu din suna bauta Allah ba sa yankewa ba sa saba mishi haka anan ne mala'an ake magana annabi Isa bai kyamar ya zanto mai bauta ga Allah ko ya zanto mutum ko ya zanto mala'ika duk bayin Allah ne duk bautan Allah suke ba wai ana maganan cewa mala'ikun sun mutane daraja ba shi ayin take magana akai ba dan haka ayin ba ta magana mufadala bainal mala'ika wal bashar ba shi take magana akai sannan kuma suka zo da aya ta biyu kamar yadda Allah ta'ala ya ce bal ibadun mukram su bayi ne abin karramawa la yasbiqunahu bil qaul ba sa rigayan Allah da wani magana wa hum bi amri ya'malu su suna aiki ne da ayin umarnin Allah an kira su bayi abin karamtawa shi ma Allah ta'ala ya kira na adam wala qad karramna bani adam haka ba shi ne yake magana misali kenan akai duk ba shi yake magana akan wannan an bin jannan ko sannan sun ga ƙara kafa hujja da inda Allah ta'ala yake cewa ma haza bashar in haza illa malakun karim wannan ba dan adam bane wannan mala'ika ne mai karamci an bin jannan ko nan ko ba wai sun nuna ainihin mala'ikan ya fi mutum daraja ba a'a can da suka gani gare shi suka ce ai ba mai kyau irin wannan illa mala'ika illa malakun karim ba mu fadala bane shi ma wannan duka ke an bin jannan ko sun zo da dai irin wa'annan abubuwa gaba ki daya akan wannan sannan sun ƙara kawo hujja da fadan Allah ta'ala inda Allah ta'ala yake cewa قل لا أقول لكم إني خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ني بانشي موك تسكوتين الله سنها النابا بل لدينا أذر تاو سن نمكما ني بانشي موك ناسا غيب سن نمكما ني بانشي موك ني ملائكة بني ني متن نئرون قل إنما أنا بشر مثلكم يوها إلي أنما إلهكم إله وعلي ني متن نئرون ذاك ني بانشي موك taskokin Allah suna halluna in kun bin zan azurta ku ba ni ko ban ce muku na san gaibu ba ni ban ce muku ni mala'ika bane daga ni mutum da irin nan ma ba yana magana mufadala bane raddi ake wa mushrikai su suna ganin cewa in shi manzon Allah ne da gaske kamata a ce ya fi kowa arziki daga nan arzikin taskan Allah ba hannu take sannan kuma idan kai manzon Allah ne me yasa abu suke samun ka baka kuma ce musu ba tun kuna san gaibu bane misali kenan dole ba su same ni sannan mu suna ganin cewa inda a ce kai manzo ne me yasa Allah ta'ala bai aiko mala'ika zuwa manzo ba daka ni ban ce maka ni mutum ne irin daka nan ba yana magana mufadala bane shi ma nan da kake duk ayan ba sa magana mufadala tsakanin mutum da dan adam ba shi ayan take magana akai ba an bin jannan ko san san kafa hujja don hadisul qudsi na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam inda manzo Allah ya kita man zakarani fi mala'in duk mutumin da ya ambace ni a cikin wasu jama'a zakartu fi mal'in khair minhu ni kuma zan ambace shi a cikin jama'a da suka bi nashi jama'a dan aini alkhairi suka zo da wannan shi ma an bin jannan ko wannan kuma ababin rashin yankewa daga barbauta Allah ake magana su mala'iku ka Allah ta'ala halice su
ba sa yankewa daga barin bautan Allah, ba saba Allah. Mashi dan Adam akwai lokacin da yake yankewa daga barin ibada mahada, yake yankewa akan wannan abin da kake. Wannan shine kadan daga cikin hujjojin wa'annan Mu'tazila da sashin Asha'ira da suke ganin mala'iku sun bi dukkan mutane daraja, da annabawansu da manzanninsu da siddiqansu da salihansu da shahidansu, duk sun bi su daraja da kake. Lakanta kowace hanya. Sannan zance na biyu su ne masaban da suka tafi akan cewa bi tafdili salihil bashar wal mu'minina alal mala'ika, fifita salihan mutane da mu'minai akan mala'iku. Wannan ce mazhabu ta ainihin ahlus sunna wal jama'a. An bin janango da wasu kaɗan daga cikin malaman Asha'ira su ma sun guiba wannan fahimta ɗin ta ahlus sunna wal jama'a, sun tafi akan cewa salihai daga cikin mutane da mu'minai sun fi mala'iku daraja. A ga nuna ce kenan, mutanen da suke ba salihai ba, mutanen da suke ba mu'minai ba, ba su mala'iku daraja ba. An bin kuma ganin ko shi ne mafhumin wannan mazhaba ɗin. To a nan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi a cikin littafin shi Majmu'ul Fatawa mujallid na 4 shafi na 357 yana cewa kuntu ahasibu, na kasance ina tsammanin anna alqawla fi yahmudasu, yin magana tattaunawa akan wannan matsala ɗin fararren abu ne shi. Hatta ra'aituha athariya salafiya, har sai da naga wannan matsala ɗin athariya salafiya, lalle an tattauna a can baya magabata ke kuma sahabiya, athariya salafiya sahabiya haka yafa. Fambastu alhimma, sai na sanya himma ila tahqiqil qawli fiha, zuwa ga tabbatar da magana akan wannan matsala ɗin. Fa qulna hina izin bima qalahu salaf, sai muka ba da fatawa muka kudurce muka itiqadi da abin da magabatan suka kudurce a zuciyarsu ma, ai ma'ana bi tafdili salihil bashar al mala'ika, da fifita salihan mutane akan mala'iku. Wannan shine abin da magabatan suka tafi akan shi. An bin wannan ko sun masal hadisi, sannan sai koro wasu daga cikin hadisai. Duk da hadisan shi ma Ibn Taymiyyah ce hadisan ba su inganta ba, to amma ta dai akwai hadisai ɗin bi majmu'iha, misali kenan, lalle an tattauna magana a baya, kuma ga magana ta ainihin Umar bin Abdulaziz rahmatullahi alayhi wannan qadiyar shi ma za mu kawo akai. Hadisan da ya kawo shi ne yana cewa al-mu'minuna akramu 'ala Allah min ba'd al-mala'ika, mu'minai sun fi karamci a wajen Allah daga sashi ko daga mala'iku. Sai dai hadisi ɗin a cikin isnadin shi akwai matruk, hadisin da ifin ne jiddan bare da gaske. To sannan kuma hadisi na gaba, qalatil malaika, mala'iku suna cewa ja'alta duniya li bani adam, Allah ka sanya duniya ga 'yan adam dan ka sanya su zanto hulafa a bayan ƙasa. Wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, alhalum muna tasbihi da yabo da jinjina gare ka, muna kuma tsarkake ka, faji Allah nan akhira, ya Allah ka sanya mana lahira ta mutunta mu. Da shi ma a cikin isnadin shi akwai kazzabu matruku, shi ma hadisi ne mawdu. Sannan kuma hadisi na gaba shi ne yake cewa lam yakhluqu Allah khalqan, Allah ta'ala bai halitto su halittu ba, akramu alaihi, mafi karamci gare shi, min bani adam, daga 'yan adam. Fa'ila sai aka ce walal mala'ika, har mala'iku ma, ya rasulullahi manzo Allah kala ce walal mala'ika, har mala'iku ma ba su kai dan adam daraja ba. Shi ma hadisi ne wanda ke mawdu'i. Sannan hadisi na gaba shi mana cewa antum afdalul alal mala'ika, ku kun fi mala'iku daraja. Qalahu annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce manzo Allah ya faɗi wannan li ashabi ga anisabi, shi ma hadisi ne ma'lul, yana da illoli da yawa a cikin shi. An bin wannan ko ibn ambaci wannan yace hadisin da kike ne su, amma kuma da haka akwai kamishin tattauna da akai akan wannan qadiya a wajen magabatan mutuwa, dan adam salihai da mu'minai
sun fi mala'iku daraja. Sannan Ibn Taymiyyah sai ya koro dalilai guda 14 wanda suke da alaƙa da Al-Qur'an da hadisan manzon Allah, ala tafdili salihil bashar al mala'ika, akan fifita salihai na mutane akan mala'iku. Amma ba kawo dalilan ba, suna da yawa. An bincike da haka mutum sai kuma cikin majmu'ul fatawa mujalladi na 4 shafi na 350 zuwa 392, a kusan shafi kusan 40 ma ne ya kora akan su. Haka yi sai mu dauko lamu da karantawa kenan, ko haka mutum sai kuma can wajen ya duba ya gani dalili kusan guda 10 da kai kawo su, wanda zai gamsar da kai akan cewa lallai salihan dan adam da mu'minai sun fi mala'iku daraja. Wannan kuma kan haka nan ahlus sunna suka tafi akan shi, mun bayani a baya, ko wannan shine aqidar ahlus sunna wal jama'a kan wannan. An bincike nan, ko sun fi daraja duka ake. Sannan ƙara kawo cewa qad zakara jama'at min al muntasibin ila sunna, lallai jama'a waɗanda suke daga cikin ahlus sunna sun ambaci wa annal anbiya, annabawa da manzani, wa sahil bashar, da mutanen kirki daga cikin mutane, afdalul mala'ika, sun fi mala'iku daraja. Sannan sai mai ce wa zahabatul mu'tazila, mu'tazila sun tafi ila tafdil mala'ika al bashar, akan fifita ainin mala'iku akan mutane. Haka ya tafi ake. An bai jiwon nan, ko sun zo da wannan su ma. Sannan Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi a cikin littafin shi Tariqul Hijrataini wa Babus Sa'adataini shi ma ya faɗi wannan magana a cikin mujalladin shi na farko, shafi na 381. Yana cewa wale haza kana aksarun nas, don haka mafi yawa daga cikin mutane sun tafi ala tafdilihim, akan fifita salihil bashar, mutanen kirki daga cikin mutane, da annaba da manzani, alal mala'ika akan mala'iku. Yace li annal mala'ika, don mala'iku ibadatu, bautar da suke wa Allah, bari'atun an shawa'ibid dawa'in nafs, tabarranta daga gurbata na sha'awar rai, kamar yanda yake akwai irin wannan gurbata na sha'a cikin zuciyar dan adam. Amma dan adam din mutumin kirki sai ya dake ya kautar da wannan sha'awa din, da sha'awa da shuwa sai ya kaucice Allah zai mutawa. Gogayya yake da ainihin shedan, gogayya yake da ainihin sha'awa, gogayya yake da ainihin shubha, amma kuma sai ya kore wa'annan abubuwa din, ya bauta Allah shi kadai, kuma yi wa Allah da'a, nisanci abin da Allah ya hana shi. Masu mala'iku haka Allah ya halicce su, da haka shedan bai gogayya da su, bai fitowa gare su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'mar, ma da shi ba haka yake da shi, shi zuwa kan shi wannan aiki din. Fa hiya sadira an gairi musara, su bautar su tana gudana ne ba tare da sun yi kokawa ba da shi din. Wala mani, ba abin da zai zama bauta Allah, wala a'iqun, babu wani abin da zai dakushe su daga barin bauta Allah. Sai malai ce wa hiya kan nafs, su bauta su ga Allah kamar rai ce lil hayy, giraye. An bin jannan, ko rayuwa ka yake, dakan Allah ya samu kare kan kana rayuwa abin ka haka yake. Wa amma ibadatu albashar, amma bautan dan adam, qamu munaza'at, tana mangare jayayya tsakaninta da rai, jayayya tsakaninta da anin shedan. Wa qanu shahawat, tana kuma anin mangare anin sha'awa, sannan tayi bauta din. Wa mukhalafati dawa'il tab'i, sannan kuma bautar dan adam sai ta sabawa dabi'a ta dan adam, ta san saba Allah din, sai ne bauta Allah. Fa kana akmalu, sai bautar sun to mafi cika akan bautar mala'iku alaihi salatu, wani salihan bayan ake magana kan su, ba kowane dan adam. An bin jannan, ko sai ya kawo wannan magana shi mabin tumiya abin ibn qayyim, shi mabin da ya kawo kenan akan rinjaya da wannan mazhab ta cinna ahlus sunna wal jama'a dik. Sannan sai a mazhab ta uku shine mazhabut tawakkuf, waɗanda suke tawakkufi. Wa huwa marwiyun an arwaytu an jama'atin, daga wasu jama'a min al-ash'ariyya, daga cikin ash'ariyya sun tawakkufi su. Ba su ce dan adam ya fi mala'ika ba, ba su ce mala'ika ya fi dan adam, suka tawakkufi su. Sannan jin mata hudu ta ƙarshe mazhabut tafsir, wanda suka yi tafsiri suna cewa su kuma inna salil bashar, mutanen kirki daga cikin mutane, afdalul min almala'ika, sufi mala'iku, bi'tibarin nihaya, da lura da ƙarshen su. Me ƙarshen su?
aljanna fa inna allah qad adda lahum min athawab allah ta amsa talalada wan na'im da ni'ima fi daril karama a cikin gida na karamci ashay alkafir abu biwa allah ta amsa ne shi min malam yazkurul malaika wanda allah ta'ala bai ambaci irin wannan sakamakon ga ani malaiku ba al'abrar nagari badin qada amalu aikin su ya riga ya yanki su mutanen kirki din ke walam yabqa lahum ba abin da rage musu illa tamattu bima an amma Allah bi alayhi illa sajdadi da abin da Allah ta'ala ya musu ma da shi masu malaiku Allah ta'ala bai ambata ba ga irin sakamakon da zai musu bai ambata ba su dai an ce su bauta Allah kawai to bin nihaya salihul bashar sun fi malaiku dan ga inda Allah ta'ala zai ajiye su saka cewa amul malaika shi ko aikin malaiku na yin kazi ba zai yin ki ba har tashi alkiyama ba zai yin ki ba aikin su daka su haka Allah ta'ala ya halice su aikin su bai yankiwa aikin dan adam kai na yankiwa kuma ga za a bashi daka aikin malaiku bai yankiwa shi wali zalika dan haka nan ne yadkhuluna ala almu'minin su malaiku suna shiga aljanna wajen mu'mini wa yusallimuna ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salamun alaikum ibtum haka su gamsu sai daka aikin su bai yankiwa kullun suna shiga wajen su daka bai yankiwa daka na fin nihaya sanul bashar afdalu lil malaika fin nihaya ke saka ci kuma amma bi itibaril bidaya amma da lura da farkon halitta ko farkon mutun da malaika din fa innal malaika afdalu sun fi daraja li annahum jubil domin su an halice su haka aka dabi'antar da su ala ta'atillah akai wa Allah da'a qabla bani adam kafin bani adam wa ta'allah sun wa Allah da'a wa lam ya'suhu bas saba Allah ba darfata ainin daidai tikita idan ba saba Allah ba su wa ibadatuhum bautasu aksar bil jumla adun kule tafi yawa min ibadatil bashar daga bautan mutum amma janna ko amma in kake Allah wancan mazbar ta harfin ce abdal ita ce mafi rinjaye dan sun fadi wannan cewa da itibaril annihaya dan arifin malaiku wanda kuma gaskiya ne haka ma da itibaril albidaya abinda imam kayyim ya kawo bauta na malaiku din haka Allah ya halice su haka Allah ya halice su ba sa gwagwarmaya da shi din ba sa gwagwarmaya da yaki da shubha ba sa gwagwarmaya da yaki da ainihin sha'awa haka Allah ya halice su a dabi'an su haka su bauta Allah la ya'sunallahu ma amara yanda ka san idanka ba yanda zai sai ka kibta shi baka da iko akan to su ma haka suke haka za su bauta Allah amma dan adam bautar shi din sai yayi gogayya da fada da shi din babin sha'awa da shubha sai kuma yayi gogayya da fada da ran shi dan ya bauta Allah din da kake kaga shi kenan min balil bidaya wan nihaya salihul bashar min al anbiya'i war rusul wal mu'minin afdalu lil malaika kuma wannan musal kawo ko dan dukkan akwai dai dai wannan musal kawo akan haka din sai dai mun ta ita akwai wannan dai kake daka aqida ta ahlus sunna wal jamaa salihul bashar afdalu min al malaika mutanen kirki mu'minai ma tsayuwa akai wa Allah da'a ma zuba umurnin Allah da nisan ta abinda Allah ya hani akai sun fi malaiku daraja aga shi kan baraka kenan mako haka mutumin da yake musulmi nan an cire makafir bai ma ciki baya ciki kai mu musulmi ake magana wanda ke bai tsaya akai wa Allah da'a ba bai fi malaiku daraja nan ba ma a ganin kafirai ko dan bid'a ba za ciki su wannan ake magana akan su yake zo akan wannan to wannan aya da Allah ta'ala ya umurci annabi Adam alayhi salatu wassalam ya gaya musu ainin sunayen su duka akai fa qala ya adam anbi'um bi asma'i falamma anba'um bi asma'ihim ala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lam ma tubduna ma kuntum taktumun a wannan aya din akwai fa'idi da yawa ita ma na farko dai isbatul qawli lillah tabbatar da magana ga Allah da yace ya adam ala ya adam ko sannan kuma magana Allah din nan wa annahu bi harfin wa sauti da harfi da sauti masmu kuma ana jin magana Allah din li'anna adam sami'a domin adam din alayhi salatu ya ji magana Allah din anbi'uhum bi asma'i amma shi sama ya imtisali wani umurni din
falamma anba'ahum bi asma haga yaji kenan da yaji ne kaga gashi kenan magana Allah bi sautin bi harfin ne wa sautin kisa annabi adam yaji wa fahimahu kuma yaji magana Allah ne fa anba'aha al mala'ika bi shi da ya mala'iku suna abuwan duka ke ya ga musu wannan abu an ban jannan go ya ga musu suna wannan kaza wannan kaza wannan kaza wannan kaza da muka ambata a baya daka yaji da harafi da sauti daka annabi adam sannan kuma bi hurufi murattaba da harfa a tsare bisa annabi adam yaji kuma ya fahimta da sannan abu na biyu da zan fahimta a nan wajen shine al'amru yaqtadi wujub qaida ce ta mana duk wani umurni da zuwa cikin alqur'ani mai girma ko a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana hukunta wajibci hada hul asr sai akwai dalili da ya fitar da shi daga wajibci din ya kai shi zuwa ga mustahabbi ko zuwa ga ibaha ko wani abu na daban ko irshad ala ya adam anbi'uhum bi asma'i haga amru ne ko falamma sai da fa'ul litartib wa ta'qib Allah na gama bashi umurni sai shi ma da tarɗan da ya inci sai shi nan da aga wannan al'amuri da tadurju wasu na ganin wa yaktadi al-fawriya da annabi adam nan take ya ba su amsa la yaktadi at-tarahi wasu na ganin ya fada at-tarahi idan akwai tafsiri a cikin wannan duka a wajen malaman usul fiqi an bin jannan go da haka al'amuri da tadurju al-wujub yana hukunta wajibci cewa li anna adama imtasala ya aiwatar da wannan umurni na Allah din wa da'a yawa Allah da'a ne nan da nan dan Allah ya manda fa'un falamma anba'ahu fa'un ku harfu arni li tartib wa ta'qib ana gama kai ma kai isa manzo Allah ya ce inna ma ju'ila al-imama li utamma bi fa iza kabbara fa kabbir wa iza kabbara fa fakabir yana yi kuma kai ka samu jinkiri tsakanin ku da shi wa iza raka'a farka'u wa iza rafa'a farfa'u fa aka kawo kenan ko wa iza sajida fasjudu fa iza rafa'a farfa'u haka manzo Allah ya ce fa'un li tartib wa ta'im sai yayi sannan ku daka Allah na gama bada umurin nan sai shi ma ya bada amsa ya ga ya musu daga daka al'amr yaktadi wujub wa yaktadi at-tartib ko yaktadi yaktadi al-fawriya in shi da gaggawa nan take ake bukata duk da malaman usul suna ganin cewa akwai tafsiri a cikin shi suna ganin litarahi ne suna ganin lil fawriya amma al-asl fi lil fawriya sai akwai karina ta nuna cewa litarahi za a samu jinkiri akan abin tukunna ake amma asalin shi duk umarnin da zuwa cikin alqur'ani mai girma da sun tsafa shi da gaggawa kuma al'ada ma ga larabci shi larabci duk umarnin da aka bada lilfawriya sai akwai karina sai ta cire shi lilfawriya din zuwa ga at-tarahi jinkiri tukunna ake daka nan da nan annabi adam sai yayi imtisal yayi da'a wala mai tawqaf bi tsaya ba shi ce falamma anba'a wa isharatu ila annahu badaru ko badara wa anba al mala'ika yayi gaggawa ya ga ya mala'iku in suna kamar yadda Allah ta'ala ya umurce shi shi ma mun ji wannan annan ko sannan abu na gaba shine jawazu taqril mukhatab halacci tabbatarwa abokin maganarka bi ma la yumkinu da amma zai fin kudi shi in kuna magana tattauna kai da wani ka kawo shi hujja wanda zaka tabbatar mai dole sai ya ta kariri ya miƙa wuya da amma zai fin kudi shi sai ce wa taqrir la yakunu illa hakaza tabbatarwa mutum ya miƙa wuya ga abin da aka miƙa wuya kan shi bai wasu ta wannan hanya ne sai ta wannan hanya shine bi amri la yumkin da ga al'amarin da ke ba zai tunkuɗe shi ba kamar da Allah ta ce yake ta alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard amni uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana ya ga musu wannan magana innaka antal alimu al hakim ala ya adam anbi'um bi asma'i falamma amma bi asma'ihim ala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard ai gwanin takariri ne misali ke ba yanzu su kun kudo wannan abin da kake dole suka miƙa wuya
zuwa ga wannan. An fahimci wannan ku? Sannan kuma ila za mu iya fahimtar cewa bayanu umumi ilmillah, jamewar ilmin Allah, wa annahu ya ta'allaqu bil mashahid, yana ta'allaki da abin da ake iya gani, wal ga'id ma huwa bayan, kuma fil qulub, da duk abin ma da yake cikin zukata duk Allah ya sani, ba abin da yake koyo Allah, abin da muke iya ganin shi da abin da muke iya ganin shi da abin da yake cikin zukata duk Allah ta'ala ya sani. Sawa'un ubdiya am ukhfiya, am bayyana da abin ku an koye shi, dan ya ce ma tabduna wa ma kuntum taktum wa a'lam ma tabduna ma kuntum taktum alam aqul lakum inni a'lam ghaiba as-samawati wal ard, duk abin da yake koyi a cikin samai da kasai wanda ba ku ga inda wani ke gani na sani, wa a'lam ma tabduna ma kuntum taktum, kuma duk abin da ku bayyana da shi na sani, amma duka koyi din na san shi duka haga wannan gamin irman Allah ke. Idan ka fahimci wannan, ba inda za ka je ka ɓoye ka saba a Allah, ka san duk inda ka shiga, duk inda ka je Allah na kallon ka, in mu mutane ba ma ganin ka Allah na ganin ka. Wannan abin da za mu fahimta a cikin wannan kenan, ake darasin zaman ɗauka kenan akan wannan. Duk inda muka je, duk inda muka ɓoye muka saba a Allah, Allah na ganin mu, Allah kuma zai tambaye mu duka ake. Kuma inda Allah ta'ala yake cewa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, wa in tajhar bil qawli, idan ka bayyana da magana, fa innahu lalle cewa shi Allah ya alamu sir, Allah ta'ala ya san abin da yake buyi, ya san abin da yake bayyane, Allah ya san, duk Allah ya san duka. Yana cewa la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linu innahu la yuhibbul mustaqbirin, shi la jarama, babu lafi babu mamaki, anna Allah ya'lamu ma yusirruna, Allah ta'ala ya san abin da suke buyiwa, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanarwa, innahu lalle shi Allah baya san masu girman kai, Allah dai ya san wannan abin da kake. Sannan kuma a dai wannan aya din za mu iya fahimtar cewa annal mala'ika la haqulun, mala'iku suna da zukata, wa alama tubduna wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuke koyi, imma zukata daga mala'iku bai tabbata a wannan bitofil a wannan ayan ba, Allah ta'ala na cewa hatta iza fuziya an qulubihim qalu ma za qala rabbukum qalu alhaqu huwa al-'aliyyu al-kabir, har lokacin da Allah ta'ala ya cire firgicin nan daga cikin zukatansu, mala'iku ake magana an qulubihim, kaga suna zukata kenan ko, haka mala'iku suna zukata, haka na abin da suke koyewa a cikin zukatansu da kuma abin da suke bayyanarwa, haka idan ka fasara wannan aya din inni a'lamu ghaiba as-samawati wal-ard wa a'lamu ma kuntum tubduna fi qulubikum wa ma kuntum taktumunahu fi qulubikum, kin diddire ne misali kenan, babu kuskure a cikin wannan, haka suna da zukata su ma mala'iku duka ake, an bin wannan ko suna da shi su ma, an gane. To wannan shine da kadan daga cikin abin da zan iya fa'idan tuwa a cikin wannan aya din da kuma abin da ayan ta kunsa daidai gurgudu duka insha Allah. Na'am, iz qulna wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu nam. To bayan annabi Adam alayhi salatu wassalam ya gaya wa anin mala'iku sunayen wa'innan abubuwa da ba su faɗa ba, kuma Allah ta'ala ya nuna musu cewa ai ya san abin da yake koyi a cikin samai da ƙasai, ya san abin da suka bayyanar, ya san kuma abin da suka koyi a cikin zukatansu. To sai Allah ta'ala ya ce dan karrama annabi Adam, sai ki cewa iz qulna lil mala'ika, ka tuna ya Muhammad lokacin da muka cewa mala'iku isjudu li adam, kuwa annabi Adam sujada, fa sajadu, sai suka wa annabi Adam din sujada, illa iblisa, sai iblis aba ya ki yadda ya wannan sujada din, wastakbara ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai, shi iblis din kenan. An fahimci wannan ko? To anan aya din Allah ta'ala ya ce wa is, mun riga mun bayyana a wannan baya, ya'ani uskur ya Muhammad ko,
ka ambata ka tuna ya Muhammad ku tunkuci irin wannan zancen yana maimaituwa da yawa a cikin alqur'ani zamu ganshi kuma diwa nan gaba akan banu isra'ila da Allah ya manna labarin isdin da duka ya mutu da cikin alqur'ani mai girma kulna lil mala'ika muka ciwa mala'iku nan ma Allah bace walam yaqul iz qultu lil mala'ika Allah ta'ala bace haka nan bace iz qultu lil mala'ika isjudu li adam wasu daga cikin malamai suka ce Allah ta'ala ya ce kulna qultu ay damiri na mutum ɗaya ne ko zace kulna bai zo da an ta'ul khitab ba sai zo da nunin na ainihin jam'i kenan ko sai mai suka ce wannan ya kawo shi litafhimi dan kaurar magana wata azimi da kuma girmama kan shi din wal ishada bi zikri da kuma yayata ambata annabi adam kamar a ce mutane kuma a ce annabi adam mai daraja ne a yayata ambatan shi a nuna cewa lalle ga wani mutum mai daraja wa iz qulna mun fada amma Allah shi kadai ne ba da yawa bane ko allolan daga wa iz qulna dan a girmama abin a fakkama shi kuma a yayata annabi adam a mutunta annabi adam wa iz qulna li adam wa iz qulna lil mala'ika muka cewa mala'iku ce kuma ga musu wani sai ce isjudu li adam huwa annabi adam sujada ai amaru Allah ta'ala ya umurci ani mala'iku din haila dai wal amr yaqtadi al wujub wajibi ne shi umurni Allah ta'ala ba su to nan Allah ta'ala ce isjudu li adam huwa annabi adam sujada to as-sujud asluhu at-taqamul asalin shi natsuwa wat tazallul da kankantar da kai an bin jannan ko waju ila zalika ibaratun an at-tazallul lillah aka sanya sujada din nuni dan kankantar da kai zuwa ga Allah wa ibadatihi da kuma bautawa Allah huwa amu fil insani wal hayawanati wal jamalati sannan wannan sujada din an sanya ta ibara ce duk wani halitta na dan adam duk wani halitta da Allah ta'ala yi su kankantar da kai zuwa ga Allah wanda kuma Allah ta'ala ya musu ainihin bauta su bautawa Allah wannan kuma tazallul lil amul lil insan ya gama dan adam wal hayawanat da dabbobi wal jamadat da abin da suke sandararru duk suna wa Allah ta'ala sujada duka suna kankantar da kansu zuwa ga Allah shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardh wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wal shajaru wad dawab wa kaseeru minan nas haka Allah ta'ala yace alam tara ashe baka ga ashe baka san anna Allah lalle Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardh duk halittun da suke cikin samai da duk halittun da suke cikin kasai suna sujada ga Allah wash-shamsu rana ma tana yi wal qamaru da wata wan nujumu da taurari wal jibalu da an duwatsu wash-shajaru da an itatuwa sai ce wad dawab da dukkan dabbobi sai ce wa kaseerun minan nas da dawa daga cikin mutane wa kaseerun minan nas dawa daga cikin mutane suna yin sujada ga Allah shine at-tazallul kenan kankantar da kai zuwa ga Allah wala ibada da kuma zuwa ga Allah da ya ce wa kaseerun minan nas an wajen aga can sujada da yake magana akai shine kankantar da kai zuwa ga Allah zuwa ga tsarin Allah wa'annan duk inda suna yin su sai kuma yace wa kaseerun minan bai ce dukkan mutane ba yace bai ce wannan su din ba dukkan mutane suke bautan Allah ko dukan ba duka bane ba duka bane da suke an bin jannan ko to nan sujadan da Allah ta'ala ya umurci annabi adam anan wace irin sujada ce dai zamu yi bayani anan gaba amma dai as-sujud a fuskan shari'a suka ce huwa sujudu alal ardi bi an yada as-sajid jabhatahu alal ardi shine mai sujada ya sanya goshin shi akan ƙasa khudu'an wa khushu'an
dan kankantar da kai zuwa ga Allah da kuma khushu zuwa ga ani Allah shekira sujada sanda kuma gaban sujada nan guda bakwai manzo Allah na cewa umirtu ana asjuda ala sab'ati azumin an umurce ni in sujada akan kasuwa guda bakwai fa ashara ala jabhati manzo Allah ni zuwa ga an goshe shi wa ala anfi da manci shi haka zuwa yayi nuni na kashi na farko ke falsafa akan cewa mutumin da yayi sujada a cikin sallar shi bai yi akan hanci ba suka ce bai da sallah dan da hanci da goshi gaba ɗaya da haka da hanci da goshi duk zaka dan yin ne yace sab'ati azmi fa ashara ila jabhati wa ala anfi haka ya hada akan su yi sujada duka wasu ce a sujadan tayi sai dai ba kamilu sujada yayi ba ladan shi ya rawa kuma ya saba Allah wannan ko shine rajin zance sallar mutum tayi in bai aka hanci shi ba amma ya saba Allah bai cikakke sujada ba bai cikakken kankantar da kai zuwa ga Allah ba ba cikakken khushu tare da shi ba khudu attam babu al khushu attam tare da shi dan bai sa agui bai sa hanci shi kuma dai zaka tambaye sun haka ne a wajen sallar su ko sannan mu sai tafuka hannaye guda biyu nawa kenan uku sannan goye guda biyu nawa kenan sannan gifa kafa guda biyu nawa kenan bakwai sune gabbai na sujada sune gabbai na sujada to da aka ce isjudu li adam wannan ake bukata su su fadi da goshin su da hannayen su da goyen su cewa annabi a sujada haka Allah ta'ala ya umarce su kuma suka fadi suka yi wannan sujada to wannan sujada din suka ce mana suka ce sujada tanqasimu ila qismayn ta haka suka shi biyu akwai sujudu ibadati sujada ta ibada to wannan sujada ta ibada kai sujada dan ka bauta wani la yambaji sarf ba shi halatta yinta la ghaira in ba ga Allah wa man sarfa shay'an min duk mutumin da ya juyar da wani abu daga cikin wannan ainihin sujada din la ghaira la gona Allah faqad ashraka ya shirka ya yi shirka wannan sujada ta ibadan da kai dan bauta wani bai halatta aita ga kowa sai ga Allah shi kai kaga ana Allah ta'ala cewa mala'iku su annabi adam sujada wace irin sujada ce za mu ji nan gaba sun wa annabi adam sujada dan su bauta mishi ne koko litakrim wa ta'zim wa tahiyya za mu ji amma dai sujada da niyan bauta wani kamar sujada da goshin nan da wayin abuwa zuwa gare shi dan ka bauta mishi wannan bai halatta awa kowa sai Allah shi kai idan ko kawa wani da niyan ibada kai mushriki mukafiri ne an bin jannan ko to me yasa aka ce irin wannan sujada din ba su tantita wa kowa sai Allah shi kadai dalili ko shine annal haqq al muwad abin da yake gaskiya wanda ya dace ga abin da yake wajaba ga dan adam shine a samu al alaka bainal khaliq wal mahluk alaka tsakanin Allah da mu halitta shi an bin jannan ku dole a samu wannan alaka din sannan mu kasancewa Allah ta'ala shine halitta duk abin da yake sama da ƙasa sannan kuma Allah ta'ala shine yake tsaye akan duk sha'anin wannan halittu duk abin da muke bukata Allah shine yake tsaye ba mu wanda muke bukata na bacci mu baccin bayan gida ya fita fitsari ya fita abinci mu ci ruwa mu sha duk wasu abubuwa Allah ta'ala yana tsaye akan mu sannan mu halittun nan ko daya ba ma fita daga kulawan Allah ko daidai da ita idanuwa kullum muna cikin kulawan Allah ne sannan muna cikin bukatuwa zuwa ga Allah din to sakamakon wannan cewa mu din nan muna da alaka tsakanin da Ubangiji ba ma fita daga barin wannan alaka daidai da ita idanuwa a babi na rububiyya to sakamakon wannan shine lazimi wannan shine mu halittu din nan mu kankanta da kai zuwa ga Allah mu kankantar da kanmu zuwa ga Allah wannan kuma shine dabi'ar da Allah halice mu zaka tadda duk mutumin da yake maka alkhairi kana jiran bashi ba haka bane misali kenan kai to ina ga dan Allah wanda yake shine ya halice ka
duk wani abu da ka samu a durin duniya Allah ta'ala ya baka shi wani dan adam din da yake girmawa din sababi ne shi ba shi ya baka ba kuma sababi ne shi kana karrama shi kana mutunta shi to ina ga wanda shi ne baka wannan abu shikenan akwai buƙatun ka kankantar da kanka zuwa gare shi akwai buƙatun daga dukkan nau'o'i na kankantar da kai akwai buƙatun wannan min al-khudu'i war-ruku' was-sujud war-qiyam ka ce nan kankantar da kai zuwa ga wani wanda ke ba Allah ba da niyyar bauta shirka amma at-tawadu babu lafi kamar da kanka ba ku abin a wajen dan adam dan uwanka ma tawada abdullah illa rafa'ahu Allah dan adam bai kankantar da kanshi don Allah ba sai Allah ta dauka shi amma in kai shi tawadu zuwa ga wannan mutum a babin ibada kai mushriki haka nan ma kai ruku'u ga wani mutum ba wa kuwa sai Allah haka ma sujjada ga wani mutum ba wa kuwa sai Allah wal qiyam tsayuwa da niyyar girmamawa da kankantar da kai ba wa kuwa sai Allah hafizu ala salawati was salatu was salam wa qumu lillahi aniji idan zaka tada sojoji masu kayan sarki da yan agajinmu da yan gizo annu in sun ga wani babba daga cikin su sai ga sun kame mai ba wa kuwa sai Allah irin wannan kame wanda za a yi dan girmamawa Allah ake wannan wa qumu lillahi qanitin ku tsaye a gaban Allah kuna masu tawadu da kame wa da kankantar da ke zuwa ga Allah wajen sallah ke shi ake wannan shi kadai Allah ta'ala lakin wannan da yan agaji suke yi sun kafu da wajen turawa da yan sojoji wannan kuskure ne ba addini bane shi ba wa kuwa sai Allah nan ba za ta mishi ta bari shi ko ba sai ni misali ke amma dai a gyara kuskure amma duk wannan ba wa kowa sai Allah shi kadai ake wannan duka duk shi ake wannan za mu zo nan gaba mu magana akan wannan a cikin dai adiyar wannan duka amma ben jonnan ko shi kadai ake wannan abu sannan kuma irin wannan kankantar da kadin kashi biyu su akwai alkauni akwai alqadari akwai dini akwai shari'i irin wannan tawadu din kowa na wa Allah mana ya kankantar da kai zuwa ga tsari na Allah kowa na wa Allah da kisa Allah ta ba mu labarin cewa duk abin da yake cikin sama da duk abin da yake cikin kasai yana wa Allah ta'ala sujuda yana so kube su min da Allah ta'ala yake ta walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha duk abin da yake cikin sama da kasai yana kankantar da kai zuwa ga Allah yana so kube su akwai at-tawadu at-tawdiyya na da'a shine ash-shar'i kenan ta bi umurnin Allah akwai al-kauni ko al-karhi wani anin tilastawa ko kana so ko baka so kan tsarin Allah ne to amma wancan da muke magana kai shine tawadu na anin ibada shi muke magana kai shi ruku sujada da qiyam wannan ba wa kowa sai Allah shi kadai ake wa wannan duka amma jannan ku da ma wancan muka kawo aya ta baya alam tara annallaha yasjudu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsi wal qamar wan nujum wal jibal والشجر والدواب وكثير من الناس دك سنا وا الله تعالى wannan tawadu duka ake an bin jannan ko duk sunai daka Allah kadi ake wannan ba kuma ya tabbata a cikin hadisi Abu Zar radiyallahu anhu hadisi Bukhari da Muslim inda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake ci mishi ko ya ci wa Abu Zar din hina gharabati shams lokacin da rana ta karkata za ta fadi a tadri aina tazaf ina ranar take tafiya qultu sunati Allah wa rasuluhu alam Allah da muzuka wasani alati fa inna tazhabu tana tafiya ne hatta tasjuda tajiyata sujada tahta al-arsh al-arshin al-arsh wa tasta'zi ta nima izini a wajen Allah in qara kullu wa daga gabas wa yuzan Allah sai mata izini akwai radi ta wannan sujada din ta nemi izini ta kullu daga gabas Allah ya ki kullu daga yamma fashar kiyama ya zo kenan ko misali kenan kullu daga yamma daga kaga dai duk wa'annan suna wa Allah ta'ala sujada suna kan zuwa ga ani Allah daga amma mun jannan ko da ka wannan sujada ta ibada ba wa kowa sai Allah shi kai idan ka wannan yake ba Allah ba kaman kafiri mu kai mushriki ne da ka nan is kunna lil malaikati tasjudu li adam muka ce ibada kashi bine ko na ibada ne wannan muke magana ko wace irin sujada ce mala'iku suka wa annabi adam
zamu ji insha Allah zuwa gobe in Allah ya kai mu an ce lokaci yayi sai mu dakata ne insha Allah zuwa gobe sai mu dora ka in Allah ya so yayi alhamdulillah Allah ya saka mana ikeni an fanni mu da abin da muka saurara a wannan lokaci ne tambayan cewa assalamu alaikum Allah ya kara daukaka mana akwai sako da ake turawa ta WhatsApp cewa wai wata zai yi dawafi a Ka'aba a yau a ran da aka fito wurin kan wai duk wanda ya tashi da dare ya roki Allah bukatunsa za su biya malami amin ka son daga surkulle ne ƙarya ne ba gaskiya bane ba gaskiya bane duk wannan ɗan surkulle ne su ɗan shashirin ne ba gaskiya bane duka ƙarya ne wo ba gaskiya bane wannan shi cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya kara wa mana lafiya wani kirista ne yake so ya musulunta sai wasu musulmai suka ba shi shawara cewa kada ya musulunta yanzu saboda azumin bana akwai wahala ba zai iya yi ba malam menene hukuncin waɗannan mutane to wannan suna cikin haƙuri ƙwarai da gaske mai ashifa alqadi iyad rahmatullahi alayhi a tsaye yana cewa ko limami ne yake kan mambari mutum zai musulunta a wajen shi sai ka ce bari in dakata tukunna in kai wata gaba a hurbata sannan baka musulunci akwai hatsari a cikin wannan wasu na ganin ma kafirci saboda ka kore mutum daga cikin addinin Allah ka fitar da shi ka hana shi amsan addinin Allah ne dakanan duk abin da kake yi mutum ya ce zai yi musulunci ba shi musulunci gare shigo cikin musulunci ya yin azumi da a ce mutum yana ridda yana kafirin shi ko wannan saban Allah ne in ya yin azumi da gangan ba sallah ɗaya zai rama da kace wai kai shigo musulunci a yanzu dan azumin bana akwai wahala kaga wannan ai kuskure na wani take ci anan kaje inda ake tsannin zafin rana can zaka ji gani ana azumi kusan awa 19 kaman Denmark a wannan shekara suna azumin awa 19 awa 3 ne kawai ba sa cin abinci awa 3 kawai duka awa 19 suna azumi awa 3 kawai bayan awa 3 ga an ci a tashi a sahur ba dora haka suke misali kenan haka suke azumi mun ga suna buɗe baki a kusan ƙarfi kusan ukun dare ake buɗe baki zuwa huɗun dare kunan shi da kun sharuwa duka ake sai a ce akwai wala misali kenan kaza akwai kuskure zaka mai wannan fatuwa din jahilci yake cikin shi zaka idan an san mutum ya ashi musulunci ko a shari'ar musulunci ma akwai shirɗin azumi guda 6 daga ciki akwai al-qudra al-siyam ko a yanzu kana irin Maiduguri ko Sokoto ana muhu zafin rana bakinka bushewa yake ba mu yau wahala kake sha an ce kare azumi bayan sallar karama an bin jonnan bayan sallar karama daga dan ka shiga cikin halaka ka mutu in zafin yayi zafi wahalan ce wahala ba zai yi ba mutuwa zaka iya yi aka ce ka aje azumi kaga da kai shigo musulunci in ya ga zai iya azumi in ba zai iya ba kuma ya bari bayan sallar sai ya rama mai dai haukan shigo ko wannan shi dala kuskure ne wannan shi assalamu alaikum malam kwaliki an yi ta yada wani bidiyo a kafafen sadarwa yana cewa annabi isa ya sauka a kasar nijar dan allah malam a wayar da kan al'umma eh ka san wannan ƙarya ne duk mutumin da yake yana kusanta wajen karatu yana jin karatu kuma musulmi ne bai da addinin shi ba ma sai tambaya akan wannan amin jonnan ko ba shi yayi tambaya akan wannan sai dai alamun annabi Isa yana daga cikin alamun tashi alƙiyama manya ko kuma an gaya mana inda zai bayyana ba a ce Nijar ba ni ma na gashi a waya wani abu haka ya sauko wani wata inuwa ana magana misali kin haka dai wannan jahilci ke cikin shi da rashin sanin addini haka ba daidai bane ƙarya ne daga annabi jonnan ko na'am wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah Allah ya saka malam da kai malam ya hukunci ne jam'in shafa'i da wutari fitar koyaushe a wannan ana yin jam'in shafa'i da wutari a cikin sallar tarawih har a gama azumi wannan ya halatta zalla na cewa mutumin da ya yi sallar tarawih ya mu ramadan tare da limi har ƙare tare da shi
ana rubuta mushi ladan yayi sallan daren ne gabaki ɗaya duka daren zaka wasu na cikin sallah din in za a yi shi bayyana turi sai su fita abun su ko za a yi wutar sai su gudu ba su da wani ladan daga amma mutumin da tsaya yayi sallan tarawih da liman har akai shi fa'idu turi duka tare da shi ya je kwanta abun shi ladan daren gabaki ɗaya an rubuta mushi sallah yake amin jon nan ko da haka nan a sallan tarawih ya halatta a dinga jam'in shafa'i da wutri har a gama azumi wannan babu lafi misali kenan amma in bayan sallan bayan ramadana ana buƙatar kowa ya nashi kai haka ma qiyamul layli ba a buƙatar shi a cikin jami'i kar a yi shi tar sai dai nada ila kai da matarka ko kai da matarka ne kowa ya nashi kai ko bila sai dai nada za ku yi jami'i amma kar a mai da shi al'ada kar ya koma haka an bai mutu wannan ko to shi kenan ko subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.